Arewa Plus. Rayya kwana 90 ta yi abin mamaki a masana'antar Kannywood. Domin jin ta yi aka yaka ta faru, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Barka da zuwa Arewa Plus TV. Idan har yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kai ma abocin shigowa gidan TV nan ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share domin ka tabbatar mana da cewa kai namu ne. Sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka, menene ya burge ka a dangane da wannan bidiyon. Kamar yadda kuka sani, wannan ita ce Rayya ta kwana 90, Rayya ta shirin kwana 90 wanda Arewa 24 yake gudanar muku da shi. To a safiyar yau aka samu wasu hotuna wanda mutane da dama a mujallu da dama ake cewa Rayya ce ta kwana 90. Kafin faɗi muku cikakken batu akan inda aka samu abin nan da kuma wane ne a ciki, in tabbatar muku ko zan fara baku labarin wace ce Rayya. Rayya ta kasance 'yar garin Kaduna ce, tana zaune a Kaduna, tana harkar fim ɗinta a Kaduna. Sai daga ana sanarwa Arewa 24 suna neman ma'aikata, sai ta ce bara ta gwada. Hakan yasa ta je ta nemi fam ta shiga, har Allah ya dace da ita ta samu shiga fim ɗin kwana 90. Sai dai Rayya ta ce da sanin iyayenta ta fara harkar fim, don haka ba ta yi wani abun ba domin ta ɓata musu. Ta dunƙule a mujallarta ta Twitter ta bayyana cewa wannan ba ita bace, asali ma bata san wace ce ba. Wasannan ko ɗan kama su kai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa